Jay Sharif on the beat. Shikenan aure ya dauro, shikenan girma ya karu, shikenan daga dangi sun taru, shikenan yau auren yayin Amira amaryar Ali, ki share gida ya girki, ki bashi kula dan Allah, kai murna da ganin wannan kai murna da ganin wannan rana. Kyakkyawar sura ce an tingata, mai ilimin addini zan nuna ta, yar gata ce gun umma da abbanta, halin ta dirin ta hada da ɗabi'anta, inda Amira barin da ta yi zance. Amira amaryar Ali, ki share gida ya girki, ki bashi kula dan Allah, sun murna da ganin wannan rana. Mai murna da ganin wannan rana, da gaida fa angon nan, yaran girkin nan, mai addinin nan, mai tsoron Allah nan. Wata rana ni ma aure wai zane yoni, zan samu budurwa in ta kula da tabarkin kima daraja malam in ka samu sai ka yi aure. Mulki a gidanka a tuka tuwo damu, wata rana a haifo ma dan jariri, ka dinga kiran shi da suna mai honey, albarkar aure. Amira amaryar Ali, ki share gida ya girki, ki bashi kula dan Allah, kai murna da ganin wannan rana, kai murna da ganin wannan rana.